suna cewa ai ba a sukan masu mulki, ai ba a suka kaza. Yanzu misali kuɗi ne suka ɓata naira tirliyan takwas, tirliyan miliyan ɗaya, ba miliyan ɗaya ba, miliyan so miliyan, kaji wannan? To biliyan so biliyan kuma so takwas, to so takwas. Wannan fa akwai calculator da in kasa ba zai dauka ba, ta wuce trillion takwas. Kun ji wannan? Ina kudin fansho na ma'aikata da aka cinye? Wannan raran man fetur ne. Ina kudin fansho na ma'aikata da aka cinye? Ina kudin da aka kwata wurin Abacha da iyalan shi? Ina kudi kaza, ina kudi kaza. Waɗannan da suke kasafta waɗannan kudin su ne mutum zai tafi umara sai ya ɗibi 'ya'yan shi da matan shi da 'ya'yan shi mata da ya aurar a gidan miji da mazajensu da 'ya'yansu, sai a je a kama ɓangareren wuri a cikin hotel ɗin Zamzami a nan gaban Ka'aba, ya kashe kamar miliyan 50 na kuɗin haya na kwana 10, miliyan 50 na Najeriya, abincinsu miliyan 10, tiket ɗinsu miliyan 5, sai kuma a ware wata miliyan 5 in dollars sai a ce ɗalibanmu da ke karatu a nan sai a ba a rarraba musu. Gobe sai ka gayyar waɗannan ɗalibai sun zo su gaishe da wannan ɓarawa. Yau su ne suka dawo gida suka zama malamai, waɗannan kuma suna nan a kujerar da suka rinka sata suna zuwa suna 'yan musu. To duk lokacin da ka zo za ka yi wa'azi akan zalunci sai ce ya saba manhajin salaf. Salaf ba sa suka shugabanni, mu za ku yi wa wayo 'yan iska. Wannan ba wayo ba ne? Kun san wani abu, bari ku ji. Ran da ta kan musu da wani ko sai kuma ka ji sun bugo mana waya wai suna neman shawara yaya muke yi. Yau yanzu ya shirye ya fada da wani tunda mai yanzu ta kan mishi abin da yake samu ya tsaya. To ina son ne magana Malam Musa da ya ce a kaddara sun sa karatu na, amma za su koma su karbi kuɗi waɗancan. Kai Malam Kabiru